Amurka da Isra'ila suna barazanar sake kaiwa Iran hari a karo na biyu. Shin wani martani ne Iran ɗin ta yi? Sannan me zai faru idan Iran ta toshe mashigin Hormuz? Farashin mai ya tashi? Shin wannan rikicin zai iya shafan duniya gaba ɗaya ko koya? Ku biyo ni a cikin bidiyon domin jin cikakken bayani. A cikin kwanakin nan, shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump ya fito a fili yana cewa idan Iran ta ci gaba da shirye-shiryen nukiliya da makaman linzami, za ta goyi bayan Isra'ila wajen kai hari. Sannan kuma dai Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ba za mu bari Iran ta mallaki makamin nukiliya ba, ko da za mu amfani da ƙarfin soji ne. Wannan lamarin dai babu wasa a ciki, domin a baya ma Amurka da Isra'ila sun kai hare-hare akan wuraren nukiliyar Iran. To Iran ɗin dai bata yi shiru ba, ga martanin da ta yi. Shugaban ƙasan Iran ɗin ya ce duk wanda ya kai mana hari zai fuskanci martani mai tsanani. Haka kuma jagoran addinin Iran ɗin wato Ayatollah Khamenei ya ƙara da cewa duk wani kuskure daga Amurka ko Isra'ila zai sa su yi nadama saboda irin martanin da za mu yi. Sannan kuma Iran ɗin ta yi barazanar amfani da ƙarfin soji kai hari ta hanyar abokan hulɗarta a yankin, ko kuma rufe mashigin Hormuz. Me yasa Hormuz ke da muhimmanci? Mashigin Hormuz dai hanya ce da fiye da kashi 20 na man duniya ke bi. Saboda haka idan an toshe hanyar, farashin mai zai ƙaru, kayan abinci zai ƙaru, rayuwa zai ƙara tsada. Wannan rikicin dai ba zai tsaya ga Iran ko Isra'ila ko Amurka kawai ba, zai shafi duniya ne gaba ɗaya. Saboda kuwa hakan na nufin farashin mai zai ƙaru, kayan motoci ne, kowane irin kaya ma zai iya ƙara tsada, kayan abinci, kayan masarufi, harkokin kasuwanci da dai sauransu. Shin yaƙi zai ɓarke kuwa tsakanin su? Wannan tambayar dai kowa yake yi a halin yanzu, amma dai lokaci ne kawai zai iya ba mu amsanta. Masana dai suna cewa yaƙi na da hatsari sosai, kasancewan babu wanda yake da tabbas yin nasara. A takaice dai rikicin Amurka, Isra'ila da Iran ba karamin lamari bane, yana da tasiri kai tsaye ga rayuwar duniya, tattalin arziki da tsaro. Shin kana ganin yaƙi zai barke ko za a samu sulhu? Ka rubuta mana ra'ayinka a comment section. Kar ku manta da yin like, share, subscribe. Nagode.